aka sani, Kannywood wata masana'anta ce da take kawo muku shirye-shiryen fina-finan Hausa. Ta yi tattaki daga nan har zuwa jihar Kaduna. Ta kawo muku wani babban jarumi wato Alhaji Sadisu Abba Sawaba, wanda aka fi sani da Sadi Sawaba. Wanda ni Usman Mu'azu zan jagoranci shirin. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, mu shakata da wannan. Na abin marmari da kaka sai mu je korama mu tsinka, gashi duk babu mai biyanka. Na ga aure mani imane dan yana taimakon mutane. Shuka kairi sai ka girba, kai sharri da ce ba kai ba. Wake yi mana banda rabba, mai kyautar da ba zai gaza ba. Ki amarya share hawaye, ki bi umarni na iyaye, karki ɗau zantukan ƙawaye, gaba kya sami yan tagwaye. Duba angon kina tsubaye, na ga zobe hannunsa sanye, zo ya sami ki karki janye. To fa kun sa waɗansu maye, har idanunsu zai zagwanye. Tambaye ni ku ce su waye, maƙiyan ku abin gudu ne, su masoya abin riƙo ne. Barkanmu da dawowa. Masu kallon mu ga hamshakin baƙonmu na wannan mako, wato Sadisu Abba Sawaba. Za mu so mu ji Sadisu Abba Sawaba wace irin gwagwarmaya ya sha shigowansa wannan masana'antar da kuma tarihinsa a wannan masana'antar a taƙaice. Malam Sadisu, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda ya ce sunana Sadisu Abba Sawaba, mafi akasari ana kirana da Sadi Sawaba. Na shiga harkan fim ne ina zamana a Kaduna, dole already ina aiki na gwamnati da education. So abinda Allah ya kaddara mutum zai yi a rayuwa to sai ya yi shi. Na fara da wani fim ne wanda ya kasance an fara yin shi amma ba kammala ba. Daga nan muka zo muka wani fim Ingausa. So daga nan ne shi tage ya kai ni wurin Malam Aminu Sara da Ali Gunza. To daga nan ne na shigo Kannywood na fara acting. Malam Sadisu Abba Sawaba, wani irin kalubale ka samu a yayin da ka fara shiga wannan masana'antar ta Kannywood? To alhamdulillah ni dai zan ce ban samu wani kalubale ba, kasancewar dai kowa da irin sa a rayuwa. Na shigo masana'antar nan na sami daraktoci da produsoshi da suka gani suka dauki ni na aiki da su, kuma suna kaunata ina kaunar su. Sannan kuma bayan nan abu ɗaya ne kawai da zan ce na samu kalubale shine wurin Hausa na, kasancewar marubutan suna yin girama ne na Hausa, fully girama na Hausa. So wannan Hausa ita ce take bani wahala, makamancin kamar a ce mai da hana agogo baya, na yi tattaki na je kaza. So wani abubuwan su ne kawai wahalar na sha. To Alhaji Sadisu, masu kallon mu za su so su ji akwai wata alaƙa ce tsakaninka da Ibrahim Mai Shinku, kasancewar suna tunanin cewa ko akwai wata alaƙa ta dangantaka ko wani abu. To wannan karin dama ce suka samu na su ji saƙon tambayar su daga bakinka. Ko me zaka iya ce musu? Haka ne, gaskiya akwai alaƙa mai ƙarfi, babban ma alaƙa. Ita ce farko musulunci. Sannan kuma sana'a ta zo ta haɗa mu. Amma alaƙa ta dangantaka ta ma'ana a ce jini ko makamantansu a banda wata alaƙa da shi. To kamar daga lokacin da ka fara yin fim zuwa yanzu, aƙalla ba a ƙasar ba za ka yi kamar fim nawa? To gaskiya ba zan iya tantancewa, because zan iya cewa ko da na fara aiki da su Aminu Sera na yi fim zai kai kamar a ce 30 ko 40 kafin fara yin fim da waɗansu a waje. So approximately zai iya kai maybe 50, 60 or 70. Kasancewar a Kannywood akwai daraktoci daban-daban, ko na ce daraktoci da dama. Wani darakta ne ko kuma na ce wani mai ba da umarni ne wanda ka fi jin daɗin aiki da shi? To kusan dukansu ina jin daɗin aiki da su, saboda kasancewar na aiki da su gaba ɗaya na fahimci kowa da irin aikinsa. Da kan Malam Aminu Sera, Ali Gumza, Falar Ɗorayi, Tantiri, na Goma da makamantansu, kowa na fahimci irin yanayi yadda yake directed din shi wurin bada umarni. Kasancewar ni idan na zo lokacin da nake na fara yin fim, na kan lura ne da aktoci. Kuma zan ce dai Allah ya sa na dace, na fara yin fim da manyan jarumai ne kamar Alinu da
Adam A Zango. So idan suna acting abin da nake ina lura da su in ga ya suke da camera. Idan suna delivering din sakon da aka ba su dialogue ina lura. So ana gama na kake tambaye su ce me yasa kai kaza me yasa kaza sai ce ai saboda kaza ne. Ko kuma tambaye shi mai cameraman ce me yasa akai kaza ka sai ce mu kaza ne. To wani abin sai sa na dinga fahimtar kowane irin mai bada umarni da irin tsarinsa. So kasance ni na ji daɗin zama da su alhamdulillah. To kamar da wani jarumi kuma ka fi jin daɗin aiki da shi kasancewar yanzu ka faɗi sunan jaruman da suke dan baka guidelines wato ko na ce suke dan taimakon ka wajen isar da sabon fim ɗin kamar Ali Nuhu da Adam A Zango. Daga cikin jaruman da suke ƙarƙashin leman wannan Kannywood ɗin da wani jarumi ka fi jin daɗin aiki da shi yake ƙara taimaka maka sosai? To alhamdulillah zan ce kusan dukansu ina samun haka. Kaga shi Adam A Zango mutum ne wanda kuna aiki da shi idan ya fuskanci kafin kai kuskure zai kokari ya gyara ma ko lokacin da kake dan rehearsal zai ce magabin ne kamata gabin kaga ya zama kaman teacher. Alunu kuma shi acting din shi wato abu ne wanda kai ya kamata ka study din shi ka fahimci shi dan ba lalle bane maybe ya sa ido ya ga daga abin da zaka yi shi abin da ya kawo shi zai so da makamantan su Sani Sadiq Sani Zahardin Sani duka daga cikin fina-finan da ka fara yi daga farkon shigowar ka wannan masana'anta ta Kannywood dandalin Muleka Kannywood zai so ya ji a cikin fina-finan da ka yi wani fim ka fi so a ranka? Gaskiya ne zan ce duka fim sun da na yi kowane ina san shi saboda kowane ne na ka zo da wani sabon abu ne kuma na koyi wani abu kuma na yi kokari daga wani abu da nake so na ga na yi. So kusan dukkan fina-finai na da kowanne yana birge ni. Masu kallon mu kasancewa wannan shiri namu yana da gabobi yanzu za mu tafi domin kawo muku tataccen fina-finan mu 10 na mako daga wakiliyar mu. Masu kallon mu barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu na Muleka Kannywood. Kamar yadda ku sani ni ce ta ku Maryam Isa Abubakar da zan ringa kasancewa da ku a duk mako idan Allah ya so. Fim din da ya zo mana na 10 shine kamar haka yadda kuke gani Duduwa. Na kamfanin Faidat Production wanda ya shirya shi ne Abba Miko ya kasai wanda ya bada umarni Awwal D ya kasai wanda suka taka rawa cikin wannan shiri su ne Ali Nuhu, Musa mai sana'a, Jamila Umar na gudu da dai sauransu ku biyo mu. Ba kowane saurayi nake kula ba musamman talaka. To me yasa mai ci balantana ya bani kasa? Allah gafara can. Wa ga miki cewa ina son aure talaka. Wai matar taka ni kake kalla kake ce mun zuwa matsayin matanka? Karki raina mun hankali mana. Kin san na rika kashe kuɗi na? Shekaryan banza kake yi. Ashe ba za ka iya ba. Kai na fi ka tashanci, yan tasha ce ni ta gaske. Duduwa. Ya sunan ki? Sunana Nancy. Iyayena suna US, San Francisco. US? Ba Bahaushiya bace ni. Ƙarya fa ta yi ce. Sunanta Duduwa. Duduwa kuma. Tabbas kuwa. Me za ki je ki yi a Dubai? Kin ga ki tafi Island. Dole rufe man baki na kika taba zuwa Island. Ina kika taba zuwa ban da ƙauyen ku. Na taba zuwa Nijar mu. Ce ma Nijar din a har me mun je na ji. Fim ɗinmu na tara Jamila. Yau ma ya sake zago mana a wannan mako amma a na tara. Na kamfanin Kabuga Production. Ina kwana? Lafiya kalau. Kyau ma hadin. Sai na dawo. Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na Sai na dawo. tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina. Jamila. Na 8 ƙasata ya ƙara dawo mana a wannan mako amma a na 8 na kamfanin UK Entertainment. Ba a samun mulki a ƙasar nan tamu sai an manta da Allah an cire imani an cire tausayi a shirye nake in kashe biliyoyin kuɗi ga mutane komai yawansu. Kan wannan neman mulki ni a wajena in kashe mutum 1000
ba wani abu bane ba. Daɗin gwamnati a hannun ke so nake wancan ɓangaren a hana su zaman lafiya a jefa gaba a tsakanin su da yake suna da ƙabilu da yawa a ƙirƙiri wata hanya da za su dinga faɗa da junan su zubar da jinin su yadda hankulan su gaba ɗaya zai tashi su rikice su gigice har a yi zaɓe sannan su ankara in ya so daga baya sai a sarara musu. Allah wajen ƙasar nan ruwan sha ya gagari talaka. Ai ruwa a garin nan ya fi zuma tsada. Gona ta ba ta ba da abin da ake ci gida. Ƙasa ta. Na 7 magajin sarki shi ma ya sake dawo mana a wannan sati amma a na 7 na kamfanin iStudio. Ina kwana. Ai ranki daɗe ai kurma ne. Da ya fara gimbiya tana gaishe ka. Ranki daɗe. Magajin sarki. Magajin sarki. Na 6 mata ko ya shi ma ya ƙara zagayo mana a wannan mako amma ya zo mana a na 6 na kamfanin Kofar Soro Production. Amarya ba kya laifi musamman idan amaryar mu azanci. Me kake kallo na kaman baka sani ba? Amma dai na yi miki alƙawarin zan yi miki soyayya ta gaskiya markon amana wanda bata gaza kamar taki ta karamar yarinya ba. Mata ko ya. Ka san wani abba ba? Ina da cikin ɗana, ɗanka, jikanka. Zan yi ƙoƙari ya rayu, ya girma, ya san yadda kuka yi amfani da rayuwata da tasa don son zuciyarku. Mata ko ya. Na 5 sabo ne Kuchaka na kamfanin Bono Movies wanda ya bada umarnin shirin Aminu S. Bono. Taurarin cikin shirin Abdul M. Sharif, Rahama Sadau, Hamza Talla mai fata, Rabi'u Daushe da dai sauransu. Aure dole ma ki haƙura da maganar aure. Inna kawai ki bar shi. Bakin ciki yake yi saboda bai san daɗin soyayya ba. Ni saboda an maka auren je ka ga ɗakin ka. To wallahi sai na aure Ila. Sai na aure Ila mai farato zomo da kura. Sai na aure kaji banza. Dubu jiran maza Ila ne. Yana ina. Jeji ba a maka kyaure na uwan dai. Kuchaka. Na 4 Da'ira shi ma ya sake dawo mana na kamfanin mai shadda investment. Naira maganin jarabar duniya, naira maganin haƙula'i, maganin 'yan sanda, maganin sojoji, naira maganin lauyoyi, yanzu sai a lauya zanci. Allah ya sa mu attention ku. Kai, wallahi da kamar wuya. Kai ka san yadda ne gwagwarmaya na samu kuɗi, ai har abada ba za ka kai matsayina ba, wane kai? Za mu kwale. Ni ma kwale ka zan yi. Idan na kwale za ka kwale. Na bai kwalo irkwai da sai no bai no. Madalla. Zan sakalkale. Ka sakalkale za ka ci na banza ke. Salamu alaikum. Sannunku da zuwa buzaye. San da zuwa malam. Kai, gyara harshenka. Sunana Alhaji Honorable Bala, dare ɗaya Allah kan yi bature. Allahumma inna nasta'inuka wa nu'minu. Wa ma kake sunanka? Bala ne fati. La ilaha illallah. Buzaye. Da'ira. Na 3 Ba'asi na kamfanin Asnanik Movie Ton. Shiryawa Sani mai iyali, ba da umarni Nazifa Asnanik. Taurarin cikin shirin Hadiza Gabon, Ali Nuhu, Zaharaddin Sani, kai da ma dai sauransu.
ku biyo mu. Babu shakka wannan kidnapping ne. Da gaske kidnap ne kamar yadda ka faɗa. Kidnapping ko nawa ne na yi alkawari zan biya. Kidnapping ne. Kidnapping kuma? Kuma suspect ɗin farko. Wanda ya yi mana ko karansa zai iya yin haka. Kina zaune da mahaukaci a matsayin miji Madina. Ban taɓa ganin mara imanin miji irin mijin yar uwar kan nan ba. Zuciya ce ta ɗibe ni. Na yi nadama abin da na aikata na gaya ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na biyu, siyasa ko ƙabilanci. Na kamfanin M&M Production, wanda ya bada umarni Usaini Ali Muhammad, wanda ya shirya Hayatuddin Yakubu. Sai dai fim ɗin ya samu fitattun jaruman Hausa. Ku biyo mu. Wa na ɗaura dangantaka da shi da zan samu maki? No, wannan ba irin kesin da muna ganin bakin zaren bane za mu bari ya kubce. Dole ne ka fito kai mana bayani domin mu san yadda za mu yi mu kama wanda suke aikata wannan ta'addanci. Kai bari ma an gaya maka hakikanin gaskiya ne a tsarin aiki na kamata ne arrestin ɗinka. Ba wani ike kitsa min wannan kijimurmura ba illa magautana na siyasa. To in ba haka ba mutumin da aka ce bakinin mu ɗaya da shi ba ta ya za ya hauro katanga ya zo idan ka yi min wannan aika-aika. Wannan siyasa ko kabilanci? Siyasa ko kabilanci. Siyasa ko kabilanci. Rana dubu ita ce ta ɓarawa, rana ɗaya tak ita ce ta mai kaya. Fim ɗin da ya zo mana na ɗaya, Baiwar Allah, na kamfanin Barimi Movies, shiryawar Usman Abubakar, ba da umarni Ali Gumzak, taurarin cikin shirin Nafisa Abdullahi, Rabi'u Rikadawa, Adam Ezango. Ni gaskiya na fara tsoron halin da Hafsat take ciki. Na tabbatar da cewa ku ba za ku zauna da ita haka ba. Ina tunanin mahaifina ba zai ga annabi ba. Ba zai ji kamshin aljanna ba. Sannan kuma ba zai iya haya siraɗi ba a lahira. Shin wannan yarinyar yarka ce ko ku in riko ce a wajenka? Ya ta ce ta cikina, da jinin jikina aka halicce ta. Baiwar Allah. Ka taɓa yanka jarirai, ka ɗibi jininsu, ka haɗa da garin maganin ka zuba a kanka. An yi haka a lokacin da nake neman kakakin majalisa kenan, an kuma samu an yi nasara. Kada samu da mummunan al'amarin da ba za mu taɓa iya banta da shi har abada. Me ya ruɗe ka haka? Me ya ruɗe kwakwalwarka har ka aikata haka? Idan asirinmu ya rufe a duniya, akwai ranar tono dukkanin asirai. Yau matubar sarayi. Baiwar Allah. Barkanmu da dawowa. Masu kallon mu kafin mu naɗa tabarman shirinmu za mu yi ƙoƙari a gurguje kasancewar lokaci mu yi wa baƙonmu tambaya ta ƙarshe
wato Sadisu Sawaba. Sadi Sawaba, kasancewar kowane jarumi ko kuma wasu daga cikin waɗanda suke da alaƙa da wannan masana'antar idan suka zo suka fara acting sai ka ga daga ƙarshe sun shigo fagen shiryawa. Ko akwai wani shiri da kai ma ka taɓa shirya shi ko kuma ka taɓa ɗaukar nauyin shirya shi? Na yi fim ɗina guda ɗaya wanda yake da suna Ido na Idonka. To shine fim ɗin da na fara yi, sai wanda kuma nake harin insha Allah wannan gaba zan yi su, wanda jaruman sun kasance da Nafisa ne da Alamin Buhari, sai ni Faraga, Shash da makamantansu. So labari ne wanda na gina shi, labari ne akan wani ɗan sanda ne wanda kasance azzalimi, kuma da ƙarshe zaluncin da yake yi sai ya koma kansa. Wannan shine fim na da na producing da kaina. Wannan kuma shine sakon da yake ciki. Sakon da yake ciki ba shine yadda shi kan san cewa cin hanci ne, kuma ya tare da mutane masu harka da miyagun kwayoyi, kuma zai harka da sunan ya cuci nan ya cuci nan. Daman ka sa wasa suka ce menene abin da kai shuka shi zaka ke to abin da ya shukan kuma shi ya kirbe da kashi yake girba da kashi. Yawwa shi Alamin Buhari ni nake kashe shi. To ka taba gayyatar wani babban jarumi ko kuma jaruma a cikin fim ɗinka? Nafisa Abdullahi na gayyace ta a wannan aikin. Namiji? Ok, namiji? To ka san roles kowa da irin inda zaka fito da shi. Already duk wanda aka casting din su suna da dama. Ai abin leading character din shine Alamin Buhari. Ka fahimci zance na? Hoto ni na supporting din shi ne, sannan kuma da irin fagen dole concept din ba na concept din kamar concept din irin na turawa. So haka na gina labarin kuma aka yi shi successfully, wanda editan shine Hamisu Mucu wanda ya yaba abin. Kuma wanda ya min trailer shine Aminu Bacci, shi ma ya yaba abin da makamantar su. Wanda ya baka umarni? Wanda ko ya bani umarni shine nakan kira shi Ogana, shi kuma ya ce a'a abokina ne shi, Ali Gumzak. Ali Gumzak. To masu kallon mu laifin daɗi karewa, in ji Malam Bahaushe. Wannan shiri namu na Muleka Kannywood shiri ne da yake gayyato muku hamshakan jarumai kama da kan furodusoshi waɗanda suke ba da umarni da mutanen ɓoye na wannan masana'anta ta Kannywood. Wannan karan mun gayyato muku Sadi Sawaba kuma muna ƙoƙarin yin sallama.